Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa da yan uwa almajirai irina. To yau kuma ga mu dauke da wani sirri mai muhimmanci. Sirri na biznillahi ta'ala da ake ce mai na firaku. Ma'ana raba tsakanin wani da wani, wasu kuma suna ce karfa. Amma ana yi ne saboda yanda duniya ya lalace, za ka ga namiji ya yi wa mace asiri, ya ga an gagara rabuwa da ita kuma yana lalata ta, ko kuma su biyun suka haɗu suna saɓon Allah, ko ma namiji da namiji ne ɗaya yake cutan wani kuma an gagara raba su. Insha Allah ta'ala aka yi wannan aikin da izinin Allah za a raba su. Yanda aikin yake, za a samu wani turare ana ce mai rumatul jinni da kuma rumadul jinni. Rumatul jinni turare ne na ruwa, rumadul jinni kuma gari ne. In ka haɗa su za su zama kamar tawada, to da su za ka yi rubutun. In ba su koma ma tawada yanda kake so ba, sai ka ɗan zuba tawada a ciki, sai ka don ka ji daɗin rubutu da su. To ranar talata kuma ake yi, za ka samu ganyen tumfahiya kamar guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku, sai ka rubuta wannan da'ira da ake ganin shi a jikin ganyen tumfahiya. Idan an rubuta shi, sai a shanya ya bushe. Idan ya bushe, sai a ƙona shi. Idan ya ƙone, sai a ɗebi tokan a je a watsa a ruwa kamar kogi kenan, a zuba tokar a cikin ruwan. Amma kafin a zuba tokan, za a karanta wannan addu'ar da za a ganshi a saman da'iran. Gashi nan wanda aka rubuta: Allahumma ya man farraga samawati wal ardi farrik bainal kaza wa kaza bi haqqi shayri jakazishu wa bi haqqi shafa makarishu. Aka zo a karanta shi ko kafa ɗaya ko kafa uku ko kafa bakwai, sai a zuba tokan. To biiznillahi ta'ala za su rabu har abada insha Allah. Amma za a ga wasu, ina ga wasu ba za su iya gane wurin da nace kaza wa kazan ba. Wurin da aka ce kaza wa kazan nan shine za ka sa misali, mace da namiji za ka raba, kuma sunayensu Hawwa da Adamu. Sai ka ce kaza in Hawwa da Adamu, ba za ka ce kaza wa kazan ba. Kamar haka kenan za ka karanta: Allahumma ya man farraga samawati wal ardi farrik bainal Hawwa da Adamu bi haqqi shayri jakazishu wa bi haqqi shama wa bi haqqi shafa makarishu. Kafa uku ko ɗaya ko bakwai, sai ka zuba tokan a ruwa ya tafi. To insha Allah ta'ala za su rabu har abada biiznillahi ta'ala. Kuma a kiyaye, kar a je a yi wa waɗanda ba samun Allah suke ba, haka kawai ka ce za ka yi wani asiri ko kamar yi wani mugunta, babu kyau. Allah ya hana. A kiyaye wannan, a yi shi saboda a yi shi kawai akan haƙƙin Allah. Ya zama na in ka yi dai ka taimake su ne, daman saƙon Allah suke yi. To ka yi haka, ka raba su, kusan ka taimake su ne, ka musu addu'a biiznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu baki ɗaya, masha Allah.